أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. masu girma shugabannin wannan ƙungiya ne albarka shugabanta sakataren ilimi sakataren na ƙungiya sakataren da'awa sauran shugabannin wannan ƙungiya ne albarka malaman masu albarka Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da gidan aljanna ya ƙara damar da mu a cikin halara ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Malamai daban-daban sun yi jawabi a cikin abin da ya shafi haƙƙi na shugaba sallallahu alaihi wa sallam. To malam ya ce malami ko malami wannan ababe ne irin na matsayin aikinsa, amma a mustawar mu alal haƙiƙa mu ɗaliban su ne yan musi daga cikin ɗaliban makarantu. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Tabbas in an ce abin da ya shafi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam janabin zahir abu ne mai girman gaske, abu ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama shi ya tsarkake shi, wanda malamai kamar malam Shamsu Allah ya saka masa da gidan aljanna ya yi bayani dalla ya fede mana komai a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Usman ya zo ya ta'aliki a takaice cikin maganganu wanda ba su gaza a lissafa ba, amma kuma tare su da ilimi a cikin su. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da aljanna. Maudu'i a cikin abin da ya shafi ladabi a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi ta'ala wa alihi wa sahbihi wa sallam. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya kawo mana addini wanda zahiri imani cikin razaki ya turo shi zuwa gare mu mutum da aljan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a bauce shi a cikin abin da ya shara'anta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya sauke wannan nauyi. To tabbas girma da ɗaukakar darajoji da karamomi sun tabbata da shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a duniya da lahira. Wajibin ne wajibin wannan al'umma mutum ko sha'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da dukkanin girmamawa da dukkanin ladabi a cikin maganar mu da aikin mu da abin da za mu kudurce a zuciyarmu. Tabbas Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana kamar yadda malamai suka ja wannan ayoyi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu har zuwa ƙarshen wannan aya. Malamai suka ce tauhidi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya koyi a cikin wannan aya tare da girmama manzon Allah. Allah ya ce inna arsalnaka hakika tabbas mun aiko ka shahidan kada da shaidawa wa mubashiran kada da bishara ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa nazira da kuma gargadi. Kai bishara da cewa in an ba Allah a bauta masa za a shiga aljanna, in an saba ma Allah tabaraka wa ta'ala za a shiga wuta. Kana da gargadi litu'minu billahi dan bauta Allah wa rasulihi. Wannan malaman nahu, malaman tafsiri da malaman balaga da dukkanin malamai gaba daya a gurin su wannan gurbin da Allah tabaraka wa ta'ala ya jinkina, to a gurin malaman su bayi da wata suke kawai a shi ruwa a wuce kawai babu ta magana a gurin. Domin Allah ta yi in tu'minu billahi dan abota Allah ai imani shi wa rasulihi ai imani da manzon Allah. Ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya bema kansa a wannan guri, abin da ya bema haƙƙinsa shi ya bema haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
wanda girman malamai suka ce a nan kuma iri ɗaya ne sai dai bambancin kawai yanayin bambancin imani ai imani da Allah ai imani da manzon Allah tunda dama ba a irin wannan wuri Allah tabaraka wa ta'ala ya fara raba abu tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haƙƙin manzon Allah Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hadiyullah za su iya cewa tuwar rasul aba Allah abu manzon Allah malamai suka ce dukkanin wani tauhidi yana cikin wannan aya wani tauhidi ne ba girmama manzon Allah ba domin Allah ne da kansa tabaraka wa ta'ala ya ce bayan an yi imani da shi a yi imani da manzonsa abu na uku kuma cikin wannan aya sai ke gaya mana wa tu'azziru wa za a yi wannan ta'azziru nasu sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad wa tuwakkilu ai tauhidin manzon Allah a girmama shi a jinjina masa a dukkanin wani ban girma da sallamawa zuwa ga hadagar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaga bai ce shi ba sai ya ƙara cewa manzon Allah ya ƙara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya gaya maka tauhidin ma ba komai bane idan kai imani da tsohuwa imani da tsohuwa kawai kai da Allah ɗaya ne bai haifa ba a haife shi ba shi kadai ne cikin mulkinsa da zatinsa da sifofinsa shi kenan to Allah ya kawo zamani wanda dama shi idan ka ɗauki tsari na manhajin sufaye gaba ɗaya shi ne girmama Allah da girmama tauhidi ma gaba ɗaya idan ka ɗauki aƙidar mutum ashariyanci za ka ga idan aka zo a zahirin nassi na alƙur'ani ko hadisi na sayyidina rasulullahi abu wasu da ashari da manyan almajiran makarantarsa suna kallon mustawa ko suna kallon wannan wato zahirin nassin kuma suna kallon batinin nassin aka san mafiya yawa daga cikin malamai wanda ba a cikin wannan layi suka ba idan suka zo Allah tabaraka wa ta'ala yayi maganar yadda ba da hannu sai su dauka hannu Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi sai su dauka su jingina Allah tabaraka wa ta'ala saboda rashin dade bayan ya ce dai saka musulmi shay'un ko sabul alim babu wani abu da yake kama da Allah to wannan ladabi a cikin tauhidi dan kasancewa masu ƙaryar cewa a ruwan tauhidi duk ƙarya ne ba tauhidi ake ba wani abu ne za a biya a tafi a ce ba tare da an tattaka hali an je zuwa ga wannan abu ba kawai sai mai ɗan ɗaya ce ta tafi zuwa ga wannan kuɗi ba zai yi to sai malamai suka ce malaman sufanci a cikin wannan bayan da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan yace wa tu'azziru a girmama manzon Allah sallallahu da karamci karraba shi wa tuwakkilu a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce tabbas girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne daga cikin wajibai na umarni ga Allah tabaraka wa ta'ala ladabi a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ladabi a cikin abin da ya shafi wanda ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malami ne faɗa mana kamar yadda malamai suka gabata a cikin bayani cewa duk lokacin da za ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibin ka ne ka girmama ka yi ladabi a cikin abin da za ka ambata malami ne cewa la yusufara sunan hujjar billah wal yuqalu annabi aw ar-rasul ko ya nabiyullahi ko ya rasulillahi ko ya abul qasim ko ya aba fatima duka wannan ladabi ne a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mana kuma da malamai sun ga wannan aya sai dai kawai ku bayyana ta da Allah yake ce mana la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadikum li ba'd Allah tabaraka wa ta'ala yake kiyaye mana kada mu sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muke kiran junan Musa, Isa, Samuel, gashi nan da sauran ko kai irin wannan kira da za ka kirawo abokin ka ko ki kirawo kawai Allah ya ce kada yi manzon Allah irin tunda ta'ala larabawan kawai idan suka shigo wurin manzon Allah daga nesa yana bakin titi kamar can sai sai ya Muhammad kawai sai su kan da kira sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kada a ƙara kiran manzon Allah mujarradin sunansa
gaya a zo a ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan zama masa kira sai Allah ya ce kada a ƙara shikenan sai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shiga ladabi a cikin kiran sunan manzon Allah wanda kamar yadda malamai sun gaya mana Allah tabaraka wa ta'ala Qur'ani bai taɓa kiran ya Muhammadu ba sai dai ya nabi Allah ya Rasulullahi ko Abdullahi a cikin Al-Qur'ani saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan haka na ambatan manzon Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu marwaci a cikin hadisi wanda Imam Muhammad ya rawaito cewa babu marwaci a cikin mutane sai wanda za a ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaza yi wa manzon Allah salati a ce manzon Allah ya gaza cewa sallallahu alaihi wasallam to wanda shi ne tataccen marwaci bal ma wani hadisin manzon Allah yake cewa dukkanin mutumin da aka ambace ni bai mun salati ba Allah ka tukur mu da hajjinsa a wutar jahannama a cikin addu'ar Jibril alaihi salatu wassalam manzon Allah ya ce amin saboda haka duk wanda baya wa annabi salati ya kama mutum sunansa wanda ya zama tubar wace daga cikin marubuta sannan abu na gaba a cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmama hadisan manzon Allah ko sunnar manzon Allah dukkanin abin da aka ce sunna ce na manzon Allah wannan wajibi ne a girmama sai dai akwai sunna wacce manzon Allah kadai shi yake banta da ita babu masu bayi akwai abin da kuma manzon Allah ya yi aikace kuma an ce ni gaba daya misali irin nafila gabanin asbahi nafila gabanin azhar bayan azhar gabanin asar bayan addu'a gabanin isha bayan isha duk manzon Allah ya ce na bulbuli ne yi wannan sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah to amma sai ce ga wani gaba bayan sallar da asar a cikin hadisin bai nuna Allah ya kara mata ita matar manzon Allah yake cewa ya yi nafila bayan sallar da asar ya ce kada mu rike shi matsayin sunna mu ce kuma za mu aikata a matsayin sunnar manzon Allah to akwai sunnar da za mu aikata akwai kuma sunnar da ba ta wace ta sace shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kadai ire-iren su suna da yawa saboda haka duk abin da ya zama to sunnar manzon Allah ce wajibin mu ne mu girma idan muka yi rashin ladabi to kun taɗe kun halaka Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare sannan girmamawa a cikin sauti ko magana ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabaraka wa ta'ala Qur'ani yana gaya mana la tarfa'u aswatukum kamar da malamai suka ja mana wannan aya ta farko cewar kada mu daga muryoyi wannan malamai sun ce kamar yadda malaman tafsiri ta sauka lokacin da ake zaune a majalisin manzon Allah ga sai yi Abubakar ga sai yi Umar suna maganganu a tsakaninsu sai Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko cewar muryoyinsu suna sama da muryoyin manzon Allah dan haka su rage gole idan ba haka ba sai su bata ayyukansu ba sani ba tare da cewa duk cikin sabon manzon Allah babu sai yi Abubakar babu sai yi Umar babu sai yi Usman amma Allah ya musu wannan gargadi a hakkin manzon Allah har ya wani sai yi Abubakar Allah ya yi mana a Qur'ani cewa mai gaskiya ne amma duk da haka Allah a hakkin manzon Allah bai kare shi da yi masa gargadi cewa kada a daga murya sama da muryar manzon Allah in ba haka ba sai a bata ayyuka gaba ɗaya ba a sani ba to wannan akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance muryarsa tana da girma sosai wajen sauti sai dai da zuwa majalisin manzon Allah jin tsoron kada ya daga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah bai kai shi ba yake tambaya ina wani sai aka ce ai wani bai zo ba bai sa bai zo ba gashi ga da manzon Allah ya ce a kira shi da aka kira shi manzon Allah ya tambaye shi ya ambata manzon Allah ga dalilin da yasa ba na zuwa manzon Allah ya ce ai ba da kai ake ba da karatu ba da kai ake ana nufin kada a daga muryoyi ma'ana kada a saba muryar ma na sauti shi ma ya shiga amma kada a saba manzon Allah ya ce ga wanda zai wani ya zo ya ce a ba bayan da zai tare da daga murya da kisa wannan sai mutum ya ba ta aikinsa
tare da ita ma muryar tana da manzon Allah yana magana kasa ake da murya ladin da ake imamu da imamu malik imamu da nakira yake cewa shi a cikin haƙƙin manzon Allah yana raye ko baya raye ko ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ana karanta hadisansa duk lokacin da mutum ya daga murya sama da muryar manzon Allah ma'ana muryar wanda yake karanta hadisin manzon Allah ba to wannan ya tafi ya bata hakikarsa yaji imamu na imamu ba na gana ala hadisin awwal al-islamiyya ko a wurin taro irin wanda ana karanta hadisin manzon Allah ya ce kaza kaza kana hirarka ka bata ayyukanka sallarka azuminka ka watsa saboda me ka daga murya sama da ta manzon Allah wai ba a daga ba shi ne saboda ba kai ladabi ba ana magana cikin magana ta manzon Allah sai kai magana a cikin ta to wanda sai kai rashin ladabi wanda idan da yanzu a sha wanda zai zo gurin nan ko shugaban kasa ne ya zo gurin nan ya zauna dukkan mu shi